Barkanku da zuwa Umar 24 TV. Kafin mu shiga wannan bidiyo kai tsaye, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar like, ku share, ku tura wa abokanku. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kama wata mata mai sai da kunu wacce take jefa ɗan kamfai domin ta samu kasuwa. Ita dai matar mai suna Jummai wacce take zaune a manumfashi. An yi nasarar kama ta ne sanadiyyar asirinta ya tonu ne ta dalilin manta ɗan kamfai a cikin kunu, yayin da ta gama dama ɗan kamfen a cikin kunun domin ta samu kasuwa. Umar 24 TV, tashar al'umma. Ga dai comment da mutane suke yi a farfajiyar rariya da ke manhajar Facebook. Al'amin na manzo ya ce, kai aiko an sha daɗi da yawa. Ibrahim Sarki Arsenal ya ce, ni har na rasa mai zance ana wannan abin akan wannan abun. Nas Jama'are ya ce, wayyo Allah tir da wannan matar, kin cucan dan daga ya nayi ritaya da shan kunu ko zobo a waje. Yau ma sabida na bulbuli roba 2, jiya ma sai da na antaye roba 3, haka nan Laraba ma sai da na mammagi roba 2, gashi gobe Friday ina ga Umar 24 TV, tashar al'umma.